mallakin kowa mai halittu dudduka. Baiwa nake nema a bani dan mai maka, yadda ka ban uwa da uba Allah ka sa in ga manzon naka. Ya kai annabi annabi, ya kai annabi annabi, Mustafa nabiyina san ka ya cike min ruhi. Dukkan yabo da salati na ga Muhammadu, kuma dole ne nayi salati ga Muhammadu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu. Duk lokacin da nayi salatin ka annabi sai na ji sanyi. Ya kai annabi annabi, ya kai annabi annabi, Mustafa nabiyina san ka ya cike min ruhi. Mai mu'jiza da musulunci mai Qur'ani kuma, ya mai Makka mai Madina ka wuce dutsen tama. Mai taguwa ga martaba Allahu yayi ma, mai sayyidina Usman Abubakar Ali da Umar Mundika. Ya kai annabi annabi, ya kai annabi annabi, Mustafa nabiyina san ka ya cike min ruhi. Na so a ce rayuwata ta iskar maka, da na yi bauta na yaƙi duk sannadinka. Amma daga da haka ni ba ni barin ya ba maka. Roƙo nake yi ka sani cikin ceton masoyanka mai maka. Ya kai annabi annabi, ya kai annabi annabi, Mustafa nabiyina san ka ya cike min ruhi. Ni sai annabi, na yarda da annabi, begen ka zanya annabi, ni kai nake so annabi. Ya Rasulallah, ku faɗa ku ce ya Rasulallah, ban ji ku ba ku ce alhaji ta ba alban zainaba, shi ne ta gaba asalin ci gaba kuma mai martaba. Annabi ya kai annabi, ga haske kaukabi, shi hanya ce ta bi. Manzo na ta gaba, ya nabi mujittaba, mai suna Mustafa san ka ne duk ci gaba. Ya abban Fatima, afuwar ka nake biɗa, mai san ka na ɗan faɗa, ɗan gaske na faɗaɗa. Abubakar ya ba da rai da iyalai fansa ga shugaba mai gari na Madina. Annabinmu mu'allami ya zarce malami, mai cika da kamala kamili, mai cika da kamala kamili, ya fi kowa ilimi. Shi ya zo da salati da lazimi, ya ce mai azumi, maulana hadimi, makwarar duka ilimi. Annabin rahama, ceto ga al'umma, mai dubin kima, hadimul islam. Jibri mana ɗan gaske, babban masoyin annabi ne. Jibri mana ɗan gaske, mai hidima gun annabi ne. Aka Rasulallah zai iya yin koma mini, da shi da ɗan gaske sun rike ɗa har Rasulallah annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi Mustafa nabiyina san ka ya cike min ruhi. Begen ka annabi nake yi domin na isar da soyayya ta, dan kai ne maka isar duniya da lahira na farta. Mai kin ka na kishin har abadin abada na nanata. Masoyanka ko za na so su na bi su murin kayin begen naka. Ya kai annabi annabi, ya
shugaba, kai ne silar da na san kowa cece ni. Na gode ya kai annabi, annabi ya kai annabi, annabi Mustapha nabi Allah, san ka ya cike min ruhi. Haske haske annabi ko ina kana zagawa, mai kamala da cika mai hankalin da ba aunawa, mai kin sifani annabi baban zara maso kowa. Da na sani ba ni na biyar ka da na yi ya manzan Allah. Ya kai annabi, annabi ya kai annabi, annabi Mustapha nabi Allah, san ka ya cike min ruhi. Duniya Allah ya yi ta ne domin ka baban zara, ni ban da kowa kai na rike shugabana ya nura. Mijin sa Khadija da Hindu da Aisha baban su Fatima Zara, roƙo nake ku rike ni ku kai ni gun shugaba mai Makka. Ya kai annabi, annabi ya kai annabi, annabi Mustapha nabi Allah, san ka ya cike min ruhi. Annabi mai Allah kake, annabi mai ceto kake, ma'aiki da Qur'ani kake, mai musulunci kake, mai tunani kake, mai hankali kake, mai taguwa kake, mai hadiya kake, mai gaskiya kake, mai garin Makka